فاطمة والتنينا خادمي لجباب الجنان تربي خادمي شغتوري دا شيخ زكزكي يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي بكر شرب الدين على كتل يا دميا ورمو خادمي Jagturi Allah jisilla ya tafi ya bamu خادمي Baban Siddiqu Allah jisilla ya tafi ya barmu خادمي Salami ma salam khadimin Muhammad Turi da Sheikh Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Allah ji komai na sana Zakzaki ne bawan Allah Dan uwa mu jimmi koyi da haji sile yardar Allah Allah ji amma mai kwakwa ya hakurin rashin bawan Allah Abinda ka mai abba Allah ya yi maka alfarmar Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Shagu Uthman Fodi Imam Khomeini na yi muku marfiya Shag Ahmad Tijani Jiyali ganan marfiya Kaulai Ibrahim Amirul Jaishi jikan Fauziya Mai muku murfiya ta Khadimin Muhammad Turi da Sheikh Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Ya baban Amar Jahid Zakzaki baban Ali Ya haƙuri na rashin da an kai wa mai kyawun hali Ga'ib mafukudi mijin Maimunatu kakan Ali Muhammadu Mahmudu ta khadiminsa Sidi mazoyinka Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Hajji Sulaimanu ibn Musa baban Saddiqu wanda da kanka kace ga shehu turi shi as-sawwaqu sanda ka kawo turi nan garin ka ambata infaku kace baka yarda wani ya tuka turi sai Haji Sule Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي direban Jagturi Allah jisila ya tafi ya baro Sikar Ibrahim Mujaddidi ya tafi ya baro Ya baiwa sai da dukiyarsa kansa masoyinmu Salami ma salam khadimun Muhammad Turi da Sheikh Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Mata na kuka ‘ya'yansa na faɗin ya abbanmu Ka tafi ka bar mu ya abba, abba ka yafe mu Sun sa jama'a kuka yau masoyi ya tafi ya bar mu Suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Iyalansa na faɗin mai gidan mu ka tafi ka bar mu ‘Ya'yansa na faɗi ya abban mu ka tafi ka bar mu Masoya muna faɗin masoyin mu ka tafi ka bar mu Salami ma salami khadimin Muhammad Turi da Sheikh Zakzaki يا الحاج سلي ابن موسى الله رحم شيكا قادم محمد توري دا شيخ زكزكي Fauziya na kuka babanmu zai tafi yammaru La ilaha illallah
abbanmu zai tafi abbanmu Khadimi Madina kuka mahaifinmu ya tafi ya baru Khadimi Abdullahi Manu Khadimin Muhammadu Turi da Shak Zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki Ran 29 safar da misalin karfe 9 Khadimi karfe 9 daidai da 'yan mintuna bayan kara Laraba ya ce malam mai na bakin mun fara Khadimi yace tafiya zami yace da mai na kunkan ya dace arziki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki yayi wasiya in yayi wafatiwa wai mai sallah Khadimi wa zai mai wanka kafin a zo batun yi mai sallah Khadimi ya kuma dan ya haya in yayi shi zai mai sallah Khadimi malam ita aka gano ko aliya abdul rahmani da zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki yayi wasiya an tabbaka ta Allah ramshe shi Khadimi mun je mun kai shi ga jada wa tutun amshe shi Khadimi Sule baban Madina Badaru da shi aka ɗauko shi Khadimi Masalam Haji Islami mai kaunar malam zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki Haji Tilaimanu ibn Musa baban Sadiku Khadimi wanda da kanka kace ga shehu turi shi asawaku Khadimi tun san da ka kawo turi nan garin ka ambata infaku Khadimi kace baka yarda wani ya tuka turi ba sai Haji Sule zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki amintaccen malam zakzaki direban shagture Khadimi amintaccen malam zakzaki masoyin shagture Khadimi zababban malam zakzaki direban shagture Khadimi Haji Sulaimani ibn Musa mai kaunar malam zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki kayan wazifar ka da zakzaki ya danka mahaji Khadimi kana da tunahar ka da zakzaki ya ce maka ka aji Khadimi ka cika alkawari a yau kana cikin babban aji Khadimi tun daga kyalle su ka shaku ba ka zamfan sir malam zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki muzahara ta dare da muke da baban mu turi Khadimi bayan ta tashi yan uwa muna a cikin tsari Khadimi da 12 na dare mafukudi maulana turi Khadimi yace Alhaji Sulim tafi Zaria hidimar malam zakzaki Ya Alhaji Sule ibn Musa Allah rahamshe ka Khadimu Muhammad Turi da Shak Zakzaki Ibn Mahmud Turi yace da Yusufu Hamza kudage Khadimi addu'a jaushe Kabiru wangan lamari sai an dage